kausa ne, munso Hassan ba za mu ki ƙaunar Husainu ba. Ku zo mu yi gaisuwar mutare zalungo, wanda ya yi halin sala kausa ne wajen ungo. Madara tai kamar nono ko cikin shago, kuma gaida gwamna ganduje mijin gwaggo. Ga gaisuwar kwamanda Murtala su Langaro, jama'ar mutare sannunku na ce ala ƙara soyayya. Iye madara tai kama da nono ɗaye kamar uba, mutare zalungo yayi kama da kausani. Mun so Hassan ba za mu ki ƙaunar Husaini ba. Madara tai kama da nono ɗaye kamar uba, mutare zalungo yayi kama da kausa ne. Munso Hassan ba za mu ki ƙaunar Husaini ba. Allah na rika domin komai shi yake bani, shi ne yake rusa masu shirin saka dani, kuma shi ya yarje mutare a yau ya goya ni. Mutare zalungo na sala kausa ni bai yi bakar haƙida ba. Madara tai kama da nono ɗaye kamar uba, mutare zalungo yayi kama da kausa ne. Munso Hassan ba za mu ki ƙaunar Husaini ba. Assalamu alaika mutare na sala kausa ne, sabon ciyaman zuwa maka yayin amfani. Dan mun fahimta za ka yi aiki da tunani, za ka yi halin jagora Haji sala kausa ne. Dan mun gani san ba za ka bari yare namu ba. Madara tai kama da nono ɗaye kamar uba, mutare zalungo yayi kama da kausa ne. Munso Hassan ba za mu ki ƙaunar Husaini ba. Mutare zalungo tilas ne magaida ka, da zuwanka mun gane har ka fara yin zakka. Ka fi su durbin da wanda suke ta zagin ka, ka fara kwalbatai mutare mun gamsu ba za ka yi ta ware ba. Madara tai kama da nono ɗaye kamar uba, mutare zalungo yayi kama da kausa ne. Munso Hassan ba za mu ki ƙaunar Husaini ba. Sayan gona don makabarta amdalla sheda ne, taimakon marasa ƙarfi kayi kairi ne, zuwa ta'aziyya kayi riƙon amana ne. Mudul muna murna aikin Hassan Husaini ba za ya kyale ba. Madara tai kama da nono ɗaye kamar uba, mutare zalungo yayi kama da kausa ne. Munso Hassan ba za mu ki ƙaunar Husaini ba. Halayya irin ta salan mu mutare ya ɗora, mutunta al'umma hali na jagora, cika alƙawar kayan mutare mun mora, kwatanta gaskiya wannan ne akidarka. Mutare zalungo komai baka boye ba. Madara tai kama da nono ɗaye kamar uba, mutare zalungo yayi kama da kausa ne. Munso Hassan ba za mu ki ƙaunar Husaini ba. Nema zana ɗana gogagge ne wakilinmu, sannan ƙwararre ne lallai ba a raina mu. Mutare zalungo ba shakka yana son mu, mudul muna barka domin wakilinmu bai zamto mazolo ba. Madara tai kama da nono ɗaye kamar uba, mutare zalungo yayi kama da kausa ne. Munso Hassan ba za mu ki ƙaunar Husaini Iye ba. hali aka ce abokin tafiya hakika ne, kai kana da juriya an yi maka shaida ne, kana da gaskiya duk mun gane hakan ne. Aliyar ka kai fara ce kalmin yi dubawa, mutare zalungo kai baka zama mugu ba. Madara tai kama da nono ɗaye kamar uba, mutare zalungo yayi kama da kausa ne. Munso Hassan ba za mu ki ƙaunar Husaini ba. Tafiya da gwani an ce akwai riba yanzu na gamsu, na ɗauki educated na kyala su. Mutare zalungo masu adawa kafi su, waƙar ka Abdalla yanzu na fara rerawa, domin kwa kai ma baka ƙi ka bani SA ba. Madara tai kama da nono ɗaye kamar uba, mutare zalungo yayi kama da kausa ne. Munso Hassan ba za mu ki ƙaunar Husaini ba. Mijin Aishatu indo sai na yi baitinki, mijin suwai bace ma tilas na gaida ke, mijin Farida mun maka busa da kakaki. Uba ka sala jariri Allah raya ka, kayo halin sala kausa ne uba babba. Madara tai kama da nono ɗaye kamar uba, mutare zalungo yayi kama da kausa ne. Munso Hassan ba za mu ki ƙaunar Husaini
kausa ne wanda mun sani ya wuce su kubula a amfani kausa ne babu shakka kai kan zamo tsani wadin dukkan mun san salaka yi alkhairi mata maza addu'a ba za su daina ba madara ta kama da nono da yayi kamar uba mutare jalungu yayi kama da kausa ne mun so Hassan ba za mu ki kaunar Husaini jam'iyya ta zama uwa ga kowa Umar PRO sai kai ta zarce ko ba san su o'o dan ka rike gaskiya Umar PRO dan ka rike gaskiya duka mun yi shaidar ka shugaba na jam'iyyar APC ba kai zamba ba madara ta kama da nono da yayi kamar uba mutare jalungu yayi kama da kausa ne mun so Hassan ba za mu ki kaunar Husaini ba Wudilgar ko Muhammadu Ali mun yi shaidar ka dan majalisar tarayya kana zakka ko da yaushe kana moshin muna jinka Muhammadu Ali mai hawa hudu ka riga ka zarta mai gaba madara ta kama da nono da yayi kamar uba mutare jalungu yayi kama da kausa ne mun so Hassan ba za mu ki kaunar Husaini ba sakatare na jam'iyya ila an gaishe ka tafiya ta APC ila ba ka yi shakka haji ila garba darki yau mun yi baitinka tafiya ta APC kai ba ka yau zamba ba madara ta kama da nono da yayi kamar uba mutare jalungu yayi kama da kausa ne mun so Hassan ba za mu ki kaunar Husaini ba Alhaji Rabilu Bayis kai ma a gaishe ka Bayis na muntar kai ma kai da ka shuka Muntar abba na darki sannu sannunka Haji Ibrahim me a tamfa sannunka Dattija babu shakka baka ya da layin mu ba madara ta kama da nono da yayi kamar uba mutare jalungu yayi kama da kausa ne mun so Hassan ba za mu ki kaunar Husaini ba Matala Shu'aibu Yasko gaisuwa gunka Awwal Fate kai ma gaisuwa gunka Nura Santa Ofisa na yi baitinka Nura na Lajawa kai ma gaida ka Malam Ibrahim Dalki bai damu ba madara ta kama da nono da yayi kamar uba mutare jalungu yayi kama da kausa ne mun so Hassan ba za mu ki kaunar Husaini ba sai na gaida dan lami yaron zaki dan bulo no udai mun baka maki Aminu balga kausa ne kayi kirki sabo sufika sai na rera baitinka dan amanar kausa ni baka yau zamba ba madara ta kama da nono da yayi kamar uba mutare jalungu yayi kama da kausa ne mun so Hassan ba za mu ki kaunar Husaini ba Alhaji ba direba sannu sannunka Baba PA kai ma na yi baitinka Idris direba kai ma sannu sannunka Chairman social media sannu sannunka Abba Yusufa kai ma baka ya damu ba madara ta kama da nono da yayi kamar uba mutare jalungu yayi kama da kausa ne mun so Hassan ba za mu ki kaunar Husaini ba sai mun gaida dan amana Aminu telan nan sannan mu gaida Inusa nan gadi obi Abba Gana sai mun rera baitinka Umar Faruku Sale sannu sannunka Abdullahi mai daji baka ya damu ba madara ta kama da nono da yayi kamar uba mutare jalungu yayi kama da kausa ne mun so Hassan ba za mu ki kaunar Husaini ba Ibrahim direba na kausa ne a gaida ka injiniya Mubarak kai ma a gaida ka kwamaran na dagumawa mun rera baitinka kwamandan askarawa sannu sannunka Aminu Gware kai ma baka ya damu ba madara ta kama da nono da yayi kamar uba mutare jalungu yayi kama da kausa ne mun so Hassan ba za mu ki kaunar Husaini ba Abdullah S Umar ne dai na yau waka sarkin waka na Alhaji Sala ba shakka SM Mutare Jalungo masu albarka abban Malika ne Aisha ya ta albarka layin Mutare shine muka hau ba mai gwari ba madara ta kama da nono da yayi kamar uba mutare jalungu yayi
madara ta yi kama da nono ɗaya kamar uba. Mutari zalungo ya yi kama da kausani, mun so Hassan ba za mu ki ƙaunar Husainiya. Madara ta yi kama da nono ɗaya kamar